كيف؟ ماني لا هي لو ها أجي شيكي لا هي لا لماذا؟ ما زنبي انت هيك او يمو نن وجم ماي أدوى كيكي او ها تو ينزو كده ماي أدوى اي ساي جدهي كو ويو اي كو بيس أدوى كي متوحو ساي اي او تو كاغانا نيرا بونا دي سنتو انا اي قرما amma ku kuma an ka baro da ni ta an kai ni birni to kuma naji hanyar nan yanzu ta riga ta baci don ana gamuwa da kura nan da karan daji da dan tsatsumbe da irin bakin aljanna nan da aka ce ma gurgura kwabri to in kam canza kina Allah rahama sheki sai mun zo to Allah sa wurin hutawa za kina to ban sami inda zan laba har gari shi waye tunda dai a keko haba ga gari da mata maka don Allah a taimaka ga gari da mata gari waye sai in ke kan eh ko kwana uku kina iya yi nan ne asirin kirhi to shikenan tunda ga gidana ni in na ga mutum bako to hannu biyu ne ka dauka tai in kai shi gidana amana ya kwan in ya kwan in yi mai dubun arziki ya tahiya tai to yanzu abinda za a yi in mun ka zo can gidana kikkon swahiya ta yi gaskiya haba wuce baki bugun wake to ina lahi ko bari na kai haka da tunda dai taimako na kai ban ha wuce baki bugun wake ana gode wallahi kuma wallahi turmin atan haba wuce baki uku to ta hamu ta in kai ki gidana ki gani bari in zo in wagolo ko shi ne haraka golo ko sai na di tun fa da golo ko sai kidan ga hayan ku bai dawo ba ko da la ganin lango kuma ya riga ya ce shi ba san wani zani ba ko in dauko mai dan bugun sai ya aba mai ko ku a a ni dai Allahu a'lam ba zan gani ke ina da diya gani golo bu ke ta ho yawa ina a ga sai ki ba kwata gata ke gane ta baƙuwa ce ki tsare ta ku zamana tare amana Allah amana zama tare baƙora bana kuma rahama na in ki ci amanar ta ke da Allah ke gane ta san da zuwa baƙuwa ke ta walahiya eh hello wallahi ya mutanen gida eh hello ya yara eh hello madalla kawo kawo ka madalla Allah shi miki albarka ce diya ashe ke iya tarban baki wato na tabbatar da ko ba ni nan ko wata rana ki gullabo ina ka samu wanka ba kuwa wallahi ke gani dai salawa alawa take wato ganin ta ne ba ta da mahauka ni ce ni ina da inda zan ba ta mahauka shi na nace in kawo ta nan ki ba ku taba ganin ta ba nace bari a yi mata jinkai a kawo ta nan inda kike ku zauna tare ni na ga ke kawo da kai to golo uban kawo da kai na daki guda mu uku ciki to ba mu iya kwana daki guda mu uku ba shi yau haka nan ko ni golo ko don Allah kai ha kai wallahi tallahi da dai baka taba yin abin da kaka tunani da kanka ba wallahi ni dai ban babban mace ta fa ba yarinya ba balle kace ka kawo to abba to ni ba babban nake ba ita babba ta ni ba babban nake ba kai dai da wata manuwa ka kawo ta ko injuwa a wallahi kake min kallafi wallahi in babu wata manuwa ba ka ta kawo ta ina gidan baba ba ka kai ta can to in kai ta gidan baba can ai ba can a wurin kwanin ta ba nan ne dai a daidai da ita ko yaushe na nika cewa in kai ta wani golo godo Allah abinda ka yi wa akai to wanda ka yi wannan an kai ba shi wa haka nan to ta kon wurin mu kon daka ko a ba ko da arhama ba ko da in ka kyautata ba ko ka shiga aljanna ka kace ko to yanzu ha dai ta kon daka mu kon wuri to ta kon dakin mu kon nan wuri haba ce diya ai wallahi ba ko arhama na ke ga yanzu in ta kon nan cikin dakin mu sai mu kon nan wuri ashe in mun ka fata nan ne duk abin wanda duk ya dauko ba ko bai kyautata mai ba to ya sani ba kwani wani ko abin da ya sani maka wagga magana ni ko tunanin ni kai daki guda na gare mu to daki guda in sanya su ba hanyar taso duk mu duka zamu kwa cikin daki to na hasa hanya ko in bisa gado ta kwan kasa ko ta kwan karkashin gado ha ni wallah ban yadda ta kwan kasa gaskiya Allah ta kwan kasa ka taso ka lace diyan mutane he wallahi ba haka nan na ba ni ba to ban gani ni
da nika saka ta na dai sai sai na dawo sai ka dawo wallahi tallahi har ka goloko ni ban sai wanda zan yi da goloko ba duniya wallahi goloko har ka tai wallahi sai ki yanzu in bacin da har ka goloko da ka tai ka tulluma kidan ma zo haka an ce miji gare ta ba a miji wallahi goloko kai ka kai